gurmahi tunta ta shiga daga gurin mahaifiyarta kuma ta shiga daga gurin dan uwanta Imam Ali Abarda ta zama malama babbar abin koyi kamar yadda muka sani kuma kamar yadda tarihi ya faɗi cewa tun kafin a haifi Sayyida Ma'suma da babanta ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bishara da cewa za a haifi wata daga cikin tsatsansa mai suna Fatima bayan yarsa Fatima kenan ya faɗi cewa za a haifi wata daga cikin tsatsan shi sunanta Fatima har ma za ta zama makwabcin Sayyida Zahara kuma haka aka yi tarihi ya rubuta cewa Sayyida Fatima Ma'suma tana kama da Nana Fatima Zahara salamullahi alaiha a halitta da ɗabi'u da ilimi da yawan ibada Sayyida Ma'suma tana da wannan ta yi kama da Sayyida Fatima sosai a gurin kamanninta na sifa da kamanninta na ɗabi'u sannan da kuma yawan ibadarta Sayyida Ma'suma amincin Allah ya tabbata a gare shi ta kasance a gare ta ta kasance tana da ilimi kamar yadda na faɗa har ma wani lokacin idan an zo neman wani abu gurin babanta in baya na Sayyida Ma'suma tana bayar ya zo a ruwaya cewa akwai waɗansu bayan Allah waɗanda ba a garin Madina suke ba lokacin Imam Musa Kazim da Imam Rida sun yi tafiya ba sa nan suka zo daga wani gari daga wani ƙauye domin tambayoyinsu a rubuce su yi wa Imam Musa Kazim lokacin shi ne imami suka zo ba su tarar da shi ba sannan kuma za su ɗauki karatuttuka a gurinsa amma da suka zo ba su tarar da Imam Kazim ba su tarar da Imam Rida ba sai Sayyida Ma'suma da ta ji buƙatarsu Sayyida Ma'suma ta karɓe su ta karɓi takardun da suka zo da shi na tambayoyi sannan ta amsa musu a rubuce sannan karatuttukan da suke buƙata na addini Sayyida Ma'suma ta ba su suka tafi suna farin ciki da abin da suka samu dangane da gareta lokacin da suka tafi a kan hanyar su ta komawa sai suka haɗu da Imam Musa Kazim da Imam Ali Rida sun dawo lokacin da suka haɗu sai waɗannan bayan Allah suka ba wa Imam labarin abin da suka je kuma suka tarar na rashin samun sare suka yi da kuma rashin samun nasu bai hana su samun buƙatarsu ba suka Imam ya tambaye su a gurin wa suka samu wannan buƙatar nasu suka ce a gurin ƙarshe Sayyida Fatima har ma suka nuna wa Imam takardun da Sayyida Fatima ta rubuta musu na amsoshi da suka zo da shi da Imam Musa Kazim alaihi salam ya karɓa ya duba ya ga lallai Sayyida Ma'suma ta amsa tambayoyinsu kamar yadda suke Imam Kazim ya gode wa Allah ya ce ta fahimci babanta Imam Musa Kazim ya ji daɗi da abin da ƙarshen Sayyida Fatima ta yi Sayyida Fatima ta rayu tare da mahaifinta ɗan shekaru mahaifinta ya rasu ya bar ta a hannun ɗan uwanta Imam Ali Abarda ya ci gaba da kulawa da ita yana kulawa da ita kamar yadda mahaifi yake kulawa da ɗansa suna rayuwa tsananin masu mulkin lokacin ya tsananta a gare su ya sa dole shi ma Imam Rida Allah ya zama a garin Madina da kuntatawa da rashin jin daɗi ga shi mahaifinsu ya rasu ga shi kuma ɗan uwanta da take gani take kalla a matsayin mahaifi shi ma kuma ga shi kuntatawa ta sa ya bar garin da suke rayuwa tare ya koma wani gari ta ci gaba da rayuwa a cikin rashin jin daɗi da kunci sai ya Sayyida Ma'suma ta neke shawarar cewa bara ta bi ɗan uwanta garin da yake tafi masa ziyara sai ta gaya wa waɗanda suke tare da ita suka shirya don su tafi wannan gari maru wanda ake cewa mashahar yanzu a hanyar ta tafiya Sayyida Ma'suma amincin Allah ya tabbata a gare ta ta kusa zuwa garin na maru sai Allah ta'ala ya jarabce ta da rashin lafiya
jarabe ta kuma da rashin lafiyar da ba za ta iya ci gaba da tafiya zuwa garin da Imam Ridha amincin Allah ya tabbata a gare shi yake ba. Sai da Ma'suma ta tambayi waɗanda suke tare da ita cewa yanzu daga nan zuwa Maru zai kai kilomita nawa, suka gaya mata ta ga lallai ba za ta iya ƙarasawa ba. Sai ta nema ina ne za su yi da zango. So ga a lokacin akwai wani gari wanda ake cewa Qom yanzu inda take a zaune, wanda su ma garin ba Qom sunan shi ba a wancan lokacin, kuma waɗanda suka tattara garin suka mai da shi gari a lokacin an ce masoya manzo da iyalan gidansa ne almajiran Amirul Mu'minin alaihi salam, kakanta su ne su ma saboda ƙuntatawa daga Kufa suka ringa yin hijira suna tahowa garin har suka raya garin. Kuma tun lokacin manzo akwai bisharar cewa akwai wata daga cikin jikokinsa da jima da sallallahu alaihi wa sallam wanda za ta zo garin ta zauna a garin. To suna da wannan tarihi, ko lokacin da suka ji labarin cewa ga wata rundina nan ta zo ta ji ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sun san labarin dama suka taso. Aka naɗo wani daga cikin mutanen garin ana ce masa Musa al-Ash'ari, ina tunanin haka ne sunan shi, Musa al-Ash'ari ko Musa al-Ash'ari ba. Sai da Ma'suma ne shi ma gani yana da wani suna, amma zuwan Sai da Ma'suma shi ne ya mayar da shi ya zama Qom. To lokacin da ta koma ta sauka a gidan shi wannan bawan Allah ɗin wanda ya zo ya tarbe ta, suka ba ta duk wata kulawa da girmamawa, suka kula da ita sosai. Sai da Ma'suma dai Allah ta'ala jini za ta warke ta ƙarasa ta ga ɗan uwanta Imam Ridha ba. A wannan wurin a gidan da ta sauka har ta zaɓi wani guri wanda take ƙance, wanda take munajati da Allah a cikin shi, take yin kuka, take koka wa Allah irin wahalhalu da matsalolin da suka samu kansu na rayuwa a ciki. Haka ta rayu a wannan wurin wanda an ce yanzu ma wurin yana nan ana cewa wurin Baitul Nur. To har yanzu an ce wurin yana nan, idan ka je Qom yana nan, wurin da Sai da Ma'suma take ɓinan yin bauta a gidan wanda ya ta sauke ta. To lokacin da abubuwa suka dai kai abubuwa, Allah ta'ala ya ƙaddara cewa rayuwar Sai da Ma'suma ba za ta tafi daga wannan garin zuwa garin ɗan uwanta Imam Ridha ba. Haka dai a nan wurin Sai da Ma'suma ta yi wafati a garin Qom, wanda sanadin yin wafatinta a nan kabarinta ya zama dole yana nan. Kuma aka ce sanadin yin wafatin nata ya janyo ya sanyo ya sanya ya zama nan ta zama wata cibiya ta ilimin addinin musulunci wanda duk duniya ta santa. Aka ƙirƙiri hanzozi na ilimi, kuma aka yaye manya-manyan malamai wanda har yanzu ma ana ci gaba da cin garkiyar wannan baiwa Allah, wanda ko mutum bai taɓa zuwa Qom ba wani ya santa a labarin. In dai aka ce Qom, in dai mutum ya santa ya san wani guri ne na ilimi, ba na taɓa mancewa wani na ba mu labarin Qom ya ce ne da Malam Tijjani Baraye, Malam Ƙala Rawi, yana cewa idan ka je Qom su daidai da akuya a Qom rawani ake mata saboda ilimi. To kun ga an san cewa lallai Qom wani guri ne wanda lallai akwai ilimi a wurin. To a nan wurin Sai da Ma'suma rayuwarta ta ƙare, ta yi shahararta da rashin ganinsa, sannan kuma ga kunci da ƙuntatawa wanda aka saka su a ciki na azzaliman lokacinsu, wanda an ce wannan kunci da ƙuntatawar shi ne ma ya sabbaba rashin yin auren Sai da Ma'suma. Ta kai shekara 28 a rayuwarta, haka nan ta yi wafati a shekara ta 201 bayan hijira. Kamar yadda yake a cikin littattafan tarihi, Sai da Ma'suma tana da girman daraja a gurin Allah. Allah ta'ala yana yin komai domin ta saboda tana da isa, akwai wani sirri tsakaninta da Ubangiji. Sannan za mu kalli girmanta
da cewa wanda ake cewa babul hawa'id Imam Musa al-Kazim shine mahaifinta, wato babun da Imam Musa al-Kazim mahaifinta Allah ta'ala yana biya maka ballantana kuma ka je gurin Allah ta'ala ka sa da rayuwar mu muna yawa ban zuwa gurin Imam Kazim mu ziyarce shi. Haka nan Imam Rida amincin Allah ya tabbata a gare shi, shi kuma shine babun Raja, shi kuma dan uwanta ne. Babun Raja ba kofar sa rai, shi ba a zuwa gurin Imam Rida a tafi ba a samu abin da haka nema ba, idan ka je ma kawai ka sa rai kawai an karba. So shi ma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya da rayuwar mu mu je gurin Imam Rida mu roƙo abubuwan da muke da bukata a cikin wannan rayuwar ta da kuma gobe kiyama. Ita kuma Sayyida Ma'suma daga cikin karanci da girman da Allah ya bata sai ake ce mata babul batul. Babul batul wato Sayyida Zahra kenan. Ita ce babul batul ta da za ka roƙa a gurin Sayyida Zahra ka same shi in kai tawassuli da Fatima Ma'suma za a baka. Har ma ruwaya ta nuna cewa kamar yadda muka sani babu wani wanda zai ce ga inda makwancin Sayyida Zahra sallallahu alaiha yake, to ita Sayyida Ma'suma an ce duk wanda ya je ya ziyarce ta kamar ya ziyarci Sayyida Zahra sallallahu alaiha. Kun ga wannan wasu darajoji ne da aka zabi Sayyida Ma'suma aka yi mata ga matsayin babanta, shi kadai ya ishe ta, aka zo aka kara mata da matsayin dan uwanta, sannan kuma dai shi ma bai isa ba, aka zo aka kara mata ita a karan kanta ta zama babu Zahra. Duk wanda yake so ya ziyarci Sayyida Zahra in ya ziyarci Sayyida Ma'suma kamar ya ziyarci Sayyida Zahra ne, ba ana wanke mai da zubi kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ko mahaifa haka kyau, sannan duk abin da yake bukata za a biya masa bukatunsa. Sannan ma akwai waya ta Imam Jafaru Sadiq da yake cewa Allah ta'ala zai iya ba da cinton wannan al'umma din idan Sayyida Zahra ta ne, Sayyida Ma'suma ta ne, Sayyida Ma'suma ita kadai ta isa Allah ya mana afuwa dukkanin abubuwan da muke da shi saboda alfar mata a gurin Allah. Koma ya fada Allah ka dawo da sai zazzaki idansa na zahiri da na baɗini, albarkacin manzo da iyalan gidansa, albarkacin Sayyida Ma'suma. Kamar yadda muka sani kuma tarihi ya tabbatar dukkanin wanda ya kama gidan Sayyida Ma'suma gidansu lalle yana cike da jarabawoyi, kamar yadda kakanta Imam Ali alayhi salam ya gaya mana cewa dukkanin wanda ya ce yana son su to lalle ya shirya wa ɗaukar jaraba. To ga mu nan mu ma a cikinta, ƙarfin hali dai idan an zo an ɗan caza mu sai mu ɗan ji kamar mun ɗan sauta, amma dukkanin mu jinin mu ya kai dubu ma muna cikin tsanani da tashin hankali da musiba ta wayannan jikokin Banu Umayya da suka samu a ciki. To ƴan uwa mu ƙara hankali a kan wanda muke sai zazzaki ya wuce tunanin mu, ya wuce tunanin mai tunani. Dukkanin mu wannan waƙi'a da wannan jan jikin da waƙi'a take tana ta ƙara fito mana da girman sani, muna ƙara gane wane ne shi wanda Allah ya taimaka, muna jin ciwo muna jin raɗaɗi har ma zuciyarmu tana ba mu cewa mu ɗauki matakin da ma bai dace ba. Allah ta'ala ya azurta mu da masu raino, malamanmu masu haƙuri, masu hangen nesa, masu sanin abin da ya kamata suna ta taro kanmu. Idan ka ci azurarka ya ɓaci sai ka ga kawai a cinna Najeriya wuta, sai ka ga kawai a tafi Abuja duk me ma za a yi a yi. Wata sista ta ce min ni wallahi shawarar da zan ba ƴan uwa da zai yiwu mu je mu dafi hanyar da Yusuf yake wucewa ɗan Bahar, mu kama shi mu ɗaure shi mu hana shi abinci mu sa shi ya ofiyo ya gaya babansa cewa ya saki malamin ƴan shi a sannan shi ma a sake shi. Sai na ce sista ki yi haƙuri, idan muka yi haka ba a saki malam da isa ba, ba ma so mu kama wani daga cikin jami'in gwamnati, ki yi haƙuri ni ma ɗin duk da wata ina fita ga cikina in tunzura. To idan muka ci maganganun da malaman mu suke tubure su taro mu mu yi can taro mu su ma Allah ya ƙara musu haƙuri ya girmama ladansu, suna yi bakin ƙoƙarin su kar mu zali don ne da mu fa dai aka bari ba masu saitin nan. To gaskiya da yanzu mun yi abin da bai dace ba, da yanzu labari ya sha bamban, amma sai Allah ta'ala
zamu taimaka gajin gaggawa su saita mu mu yi hakuri nasara tana nan kuma muna ganin nasara duk lokacin da aka zo da su sai za a yi shari'a aka fasa yin shari'ar suka raina mana wayo a ganin su sai kaga Allah ta'ala ya yi wani abu da dukkanin tunanin mu bai kawo gurin ba muna ta ganin ci gaba kuma kamar yadda ni ne a tunani na wallahi dukkanin al'amura da yanayi yana nuna cewa wallahi mun kifar da gwamnatin Buhari mun kifar da ita ta je kasa wallahi kawai sun raƙi saboda a lokacin da aka yi waƙi'a mun rasa mutanen Najeriya su tausaya mana bisa kashi 90 cikin 100 masu tausaya mana ba su fi kashi 10 ba masu cikakken hankali daga cikinsu masu hangen nesa wanda iliminsu yake musu a lokacin nan zuwa yanzu zan iya cewa yanzu kusan kashi 90 cikin 100 na mutanen ƙasar nan yanzu suna tausaya mana suna ta maganganu a kan abubuwan da ke faruwa wanda ma za ka gan shi bai da ilimi bai san ya zai yi magana ba amma dai ya zo ya dage yana gaya wa Buhari gaskiya kamar wanda na gani ɗan Katsina ya kira hirar manema labarai yana ta faɗin abin da yake faɗa gaskiya ne ya ce zai shi ba zai APC ba PDP zai yi ya ce daga ƙarshe ma dai ba PDP ce ta sa shi yake faɗin wannan maganganun ba gaskiya ce ta zo kuma dole sai ya faɗi ta to lallai mun ga ci gaba sosai kuma dama yadda muke zuwa mu yi kuka duk da dai mu muna da rauni zurbai sun lullube mu amma masu yi don Allah waɗanda suke da isa a wurin Allah suna yi ba mu sani ba da mun sani ba mu gani ba da mun gani kuma mun san Allah ta'ala yana karɓar nasu to shi inna wa'adallahi haqqun abin bai zo ba ne ba Allah ta'ala yana so mu kai wani guri sannan abubuwan su faru kamar yadda nake jin wani malami yana cewa to tun ana haɗa ka da Allah ka yi abu yana yi wa Buhari magana cewa tun ana haɗa ka da Allah ka yi abu masu hankali sun ma magana masu shari'a sun ma magana malaman addini sun ma magana masu kare haƙƙin ɗan adam sun ma magana dukkani ya ce to yanzu kawai Allah ne zai yi nasa zai yi maka ta ƙarfin tsiya to don haka mun sani kawai saura iris Allah ta'ala zai yi abin da dukan mu insha Allah Allah dai kar ka sa dadi ya kashe mu ka sa mu gani da idanun mu mu yi farin ciki iya farin ciki ina hira da wata bacci jariya tana kallon ma'aulatu sosai don ko gaisuwa ba ta hada mu da ita sai ya ce a tijaniya muna mu'amala da ita sama-sama dai wata rana in daure tana zuwa a gona wata rana in daure in gaishe ta wata rana in ga shin kanshi ta yayi yawa in share ta muna tafiya shekara biyu da rabi da suka wuce kan uku maulidin da ya wuce shekara zai zo shekara uku kawai sai ta zo gidanmu da ta zo gidanmu lokacin na haihu an sa wa yaro na sunan shi Muhammadu sai ta ji labari sai ta zo sai ta ce ya sunan na na ce maka Muhammadu ta ɗauke shi a inda tana ta kallon shi har dai mu faranci tana ta kallon sa wai ta ga ta jarumi sai ta ce ta ma muna sa sunan Muhammadu a cikin ƴaƴanmu na ce maka ƙwarai ina da Muhammadu ina da Mahmud ina da Hamid ina da Ahmad ta ce kai ta ce ita a cikin ƴaƴan kamawa ta da Muhammadu ko kada amma tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mu ma muna son su sai muke gaya mata na ce ni nawa kaɗan ne malamin mu malam zazzaki Muhammadawansa bakwai Muhammadawansa shida kai sai kuma yake da alim sai kuma ba ta ce yanzu malam zazzaki yana da ƴaƴa Muhammadu ta ce sabo mata ƴaƴan malam zazzaki ta ji wani iri muka kama dai sai kuma mun ba ta tafi da aka kwana biyu sai ta ƙara zuwa gobe muka dai gaisa da ita haka sai ta ce mun za ki maulidi ta gayyace ni maulidi kuma dai na daure na je ko da na je maulidin dai ba a ce in ce komai ba an gayyato mutane kala-kala har zuwa aka ita dai maulidi aka gama aka tashi sai ta ƙara zuwa gobe na sai take ce mun ita tana son sai da mu an ce kuma ba wanda ya san sirrin sai da mu haka ba sai na ce mata haka ne na ce kin shirya tsangwama
Ita ce wata irin zama na ce duk wanda yake son Sayyida Zahara har ya farka to lallai akwai abubuwan da za su biyo masa baya marasa dadi. Sai ta ce ita dai wallahi tana son Sayyida Zahara duk ma abin da za a yi mata a gaba. Shikenan sai kofa ta bude kuma kwata-kwata zuwa na gidan ta biyu amma ni ta zo gidana ya fito ashiyar. To sai take cewa ita abin da ta fahimta abin da ya sa ake kin mu saboda ahalin baiti mu tsada ne da mu shi kuma Allah in yana son kawai sai an jarabce ka kaga abubuwa marasa daɗi an jarabce ka tukunna sannan sai a zaɓo ka zama kuma idan ka zama ba wai an gama jarabawa ba ke nan za ka yi ta tafiya a cikin ta wai haka shehu da ya gaya mata na ce haka ne mu da matintina an gaya mana kuma mun san da wannan duk wanda kika ga yana shi'a ba wai yana yin ta ne dan a so shi ba a duniya yana yin ta ne ya san cewa zai samu makiya a cikin gidansu ma za a ƙi shi ita dai sai da Khadija dai ta ci gaba sai ya dama ake cewa ta ci gaba dai da sama sai ta mamaye da sunan ta Fatima yanzu kun ga dai unguwarsu duk inda ka je maka ce ta Fatima ba ba a ganewa lokaci bayan lokaci sai ta ce za ta yi maulidi ita maulidi ma yanzu duk sati take yi sai ta wajen watan sha'aban din nan ko rajab ta zo ta ce min za ta yi maulidin zahara sai na gaya mata na ce da ranar da haka yanzu sai ya zahara da wata sai ta ce to shi ke nan insha Allah za ta gyara ta mai da ranar 20 ga wata ita ma ranar zahara a gidanta to ana nan tafiya mahalli shayi da abin da nake so suwasi zagin sahabbai da aka ce mata muna yi shi ma na wayar mata da kai na gaya mata abin da ake abin da yasa ake cewa muna zagin sahabbai ake nisanta mu da su na ce yanzu ke da kika kusance da baki wani ba in zagin sahabbai aikin mu ne muna yi yadda kika yi kwa gidan nan kuma za ki ji ko yaya ne ni ko yaya wasu sun kunda mashi ba mu mai da ba mu ba zagin sahabi ba zagin kafiri ma a gurin mu an hana mu balanta na sahabi sai ta yadda sai rannan sai take ce min wallahi abin da yasa ta nane mun wani mafarki kai ta ce mafarki sai aka nuna maka mu kuma aka gaya mata wasu maganganu masu nauyi wanda ba za ta iya gaya mini ba amma lallai ta san nuna daban ne na ce to alhamdulillah da aka haska mu wannan ta gaya wa shirin ta shi ma ya ce to ta bar abin a ranta na ce ni ma bana so ki gaya mun ki bar abin a ranta sai nake ce mun shirin nata ya ba ta labari cewa ba wanda ya fi ki a malamai kamar malam zanzanki kuma wai shirin ki sai nake ce mata ni ba mamaki ba sai ka ga shirin ki wai yana kin malam zanzanki ko kuma almajiransa wanda duk kokowar da muke yi da wannan tsamawa da muka samu saboda su ne fa ake mana saboda muna son kakarinsu na ce ni ina sharifi yana kin malam zanzanki ko almajiransa cikin biyu ɗaya na kan mai uzuri a bai yi karatu ba ko kuma bai san hakikanin abin da ya samu kakannin nasa ba ta ce mun haka ne sai ta ce to shi wannan shirin nata ba ya san malam zanzanki ya ce ta ce wata rana yana ba ta labari ta ce kawai ya kwanta yana barci sai ya mafarki ga shashen bakin mahaifi ga shashen baki a bakin kofa zai shiga an kuɗe ana zaɓar waɗansu suna shiga ya ce yana so ya shiga ana ta layi da aka zo kansa duk kusa wannan da zai iya shiga yana shiga wai sai ya hako malam zanzaki a can ciki sai nan ƙarasa ko da ya gan shi ma a cikin shabakin ya je zai ziyarci annabi ya yi haka kawai sai ya kamfe kansa daga inda malam yake sai ya ce a mafarkin wai sai malam zazzaki ya taso ya bashi hannu ya kira sunan shi ya bashi hannu suka gaisa ya ce sai kuma ya ji a dawo hayyacinsa ya ce da ya tashi yake ta tunani ya ce a ushi zazzaki na dama ma annabi ya san shi na je gurin kakana amma na tare shi ya riga da zuwa kuma da ya je da shi sai da ya bi layi amma da ya shiga sai ya tara da mana a can ciki kawai da ya tashi daga bacci ya zauna ya yi nutsu ya
arzikin mu na Allah ne. Yanzu na yadda arziki na Allah ne. Yace wannan mafarki shi ya yaye masa ya daina kimar arziki. Amma gaskiya da baya son mai arziki. Kuma shehin Jamiya ne kuma sharifi. To dan haka kaga shi Allah ya so shi. Har ma ya nuna masa kuma ya bi. Kuma har ma yana gaya wa almajiransa cewa kin ya kamata suma su nitsu su kalle mu su ringa bibiyar mu su gane cewa abin da ake faɗa akan mu ƙarya ne sharri ne to ina fata Allah ta'ala ya sa in sun zo gare mu su ringa ganin alkhairi da kyawawa kamar yadda wancan wanda yake imanin zaki ya gani ya shiga gurin annabi amma bai sani da ba amma dai malam ya bashi hannu a gaban manzon Allah kuma an nuna masa cewa dai zaki gaba yake da shi to dan haka yanzu ita ta sauko tana biyayya har ma shi malamin ya ƙara mata mafarki ya ce lalle